Yau ne ke gamu. Ai wai irin wannan abinci da suke gamu. Ni da suke gamu, ni suke gamu shi kama. Magana nake miki. Kin san ko ni wane ne a cikin garin nan? Sanin ko kai waye ba zai amfana mu kuma da fati kunci da kunna irin da makafa. Ina so ki sani na fi ƙarfin tunaninki da har za ki tsaya a gabana kina mai min da martani tabkar na haushin kare a bakin kura. Halima! Halima! Amma mare ki. To wallahi yau sai ka gane bambanci duba da kwifin dodo. Yau wallahi sai na rama. Kai sake. Yau da ka hane ki akan fuskar shi. Domin kuna da bambancin nasaba da kuma halitta. Me yake faruwa? Ai wallahi Ahmadu na dakin barni. Na yi sukuwar joki da tafi. Dadila malama yau mutane shiru. Me yake faruwa? Gara Allah, da kin batta ta sauke tafukan hannunta akan fuskata, da ta bambance tsakanin zuma da mari. Me yake faruwa ne ce? Na ce ta kawo min tuwo, ta kawo min shinkafa, na umarci ta ɗauki ta canzo min, ta ce tunda ta riga ta kawo ba za ta canza ba. Ke me yasa ya ce ki ka masa tuwo za ki ka masa shinkafa? Ni fa ƙarya yake. Dadila yi ma mutane shiru. Ce ki ba mutane wuri. Da Allah ka sa mu zuciyar ka ruwan sanyi kai haƙuri.